Assalamu alaikum yan uwa, yau ga mu alayi mun tsaya. Mu dai baki ne mun kazo a garin nan zamu tambaya. Har ƴaƴana na to duka wannan shine Ibrahima. To ga mata tara mutu ga yar auta ta Sa'adatu. Kai ina zan samu da faduka dan in samu in kai baka. Alkur'an ma yunwa muke ji mun gaji sosai mu duka. Wa alaikum salamin yan uwa, sallamar ku da na amsa muku duk da na san ku ba yan garin nan bane kun shawo tafiya. Bayan Allah ina kuke kar ku ce min na fiye tambaya. Mun zo ne daga ƙauyen Tsamiya sari muka zo miyo haka, ka san bana kaka ta yi kyau noma yayi albarka duka. Min yo noma na gada da noman dawa har masara duka, shine muka zo mi sare-sare ga komai nan a jaka duka. Wai kuna nufin nan duk kuɗi ne ga ku alayi kun tsaya? Kai baki na kuma tsota nan har da ke ma zan yanka muku. Wace ce ke kuma yar fara in babu irin ku cikin gari ai samari sai su shiga uku. Ni ko suna na Sa'adatu dan ni yar autar babu ce, duk abin da ya ce shi zalayo kullum ma sai na yo ice. Ke Sa'adatu zo ki matso ta nan, ke buru zan yanka miki. Babatun da fa wannan yarka ce ai da ka bani Sa'adatu. Sai dai matsalar fa guda daya ne wa yagun dan wata alƙawar. Har masifar kauna ta take ba ni sai ta bar duniya. Yanzu ma abuwa ya bar gurin nan ya ce mana in bar firaya. Har na ce masa ban sa neman na kaina zan fasa. Jiya ma ya ban miliyan 8 na manta ta ɗakin dangiya. Baba bani da rai san zuciya, kawo jakan na rike maka tunda na ga akwai naira ciki, na rantse zan gade maka. Mai gida na gaji farin ciki na ka bashi kuɗin ya rike maka. Ka san birni ai mun ka zo kuma mu da wuya mun warraka. Mun samu mutum dan arziki, Allahu ya karo ɗaukaka. Kera matukin ban mamaki, to jakar nan wai zan bashi to kwana bacci kullum da ita ba abin da za ya raba mutu. To yanzu ku zo in kai kuma sauki har da gurin kwana duka. Alkur'an ne na haƙura na kwana ɗakin dangiya. Bawan Allah raken kafa, to waye zai kare maka? To bayan Allah kar ku damu, Allah ne zai kare mu ni. San zuciya ya ja muni, kai wayo Allah rayuwa gashi babu kuɗi kuma ba da ke gashi su ma sun karyan kafa.